Hamza TV. Kan mu shiga cikin bidiyon ka kuma manta da lakin da subscribe da wannan alaman ƙararrawa. Bidiyon zan muna bayani yadda za ka da kwanta ɗinka daga Prive. Yanzu kamar wannan kun ga Prive yake, ko ka yi postin ba wanda zai gan shi. Yadda za ka kidda shi daga Prive shine kamar haka, ka taɓa profile ɗinka kamar haka, ga wasu layuka guda uku nan sama sai ka taɓo su. Ka taɓa su kamar haka, nan ƙasa za ka ga parameter da confidentiality sai ka taɓa kansu. Ka ga nan sama ga wani wuri nan confidentiality sai ka taɓa confidentiality. Ka ga nan sama ga in ka taɓa shi ga yana guduma kwant Prive. To in har ka iske shi kunne kai sai ka kashe shi, da ka kashe shi in kai postin kowa ma zai gane shi.